Mace ta gari mai taimakon al'umma 'yar kishin ƙasa, ambasada Dr. Fatima Muhammad. Ambasada ta Fatima Muhammad Gwani jarumin mace ne kamar maza. Hasika wadda ta sadaukar da rayuwarta wajen kishin talakawan Najeriya. Ba tare da ɓata lokaci ba, ina mai farin cikin gabatar muku da ambasada Dr. Fatima Muhammad Gwani. Aha, wannan gaskiya ne, ambasada Dr. Fatima Gwani. Hannun dama kin raba kin ba kowa, gugan karfe shagwaramniya. Bangon sigari ko ya rabu da ke sai ya lasa aljanna mai masoya da yawa. Uwar marayu, uwar mara uwa, mai uwan ma ke ce uwarsa, mama GMB ta baba Buhari da Osibanjo, mai taimakawa marayu, ciyar da su, tufatar da su da basu ilimi. Sukutum ta kirkiri Fatmobu Dukwa Foundation domin tallafawa marayu da marasa ƙarfi. Mama GMB amanar Minister of Women Affairs, Zem Falin ta hannun daman National Women Leader, mace mai kamar maza Hajiya Salamatu Baiwa, ga kuma dan amanarki Kamilu dan kadan Babura na jihar Jigawa, mai gidan Hajiya Sakina Abban Zara, ga mawaƙinki Kamalu mai dindina ya zo da haka ba mu sauti mu sha. Ba ni salon kiɗan ƴar amana, Yadda fatan magoni, ƴar manuniya ke ta nuna. yadda fatan magoni, Ku yi nazari ai ku auna, ambasada jarumar mu. rini a dangare ta mu. Yadda fatan magoni, Wannan Ambasada gaskiya ne. jarumar mu, yadda fatan ta mace magoni, mai kula da kuka mu. ambasada jarumar mu. Jirgin fito mai gidan mu, Yadda fatan magoni, mai tausayawa al'umma. yadda fatan magoni, Amma ta shaida ta himma, ambasada jarumar mu. ta san mutunci da kima. Yadda fatan magoni, Ai dole ne na yabanki, yadda fatan magoni, don matukar kyan halinki. ambasada jarumar mu. Aikin yi gado na kirki, Yadda fatan ki magoni, shige kwarai za mu biki. yadda fatan magoni, Gona ake kai wa taki, ambasada jarumar mu. manyo na amda halinki. Yadda fatan da halinki kwarai magoni, kuwa. Taimako an faɗe ki, yadda fatan Akwai taimako. magoni, wallahi mun baki maki. ambasada jarumar mu. Waƙar kina yau da shauki, Yadda fatan magoni, cikar gida sai da ɗaki. yadda fatan magoni, Mu ga uwa ta mu momi, ambasada jarumar mu. mai taimako babu raki. Yadda fatan magoni, Kyautar ta san babu gori, yadda fatan magoni, ta buhari da amana. ambasada jarumar mu. Mata ni osun banjo, Amanar baba Buhari da Osibanjo. Vice President na nation. Yadda fatan magoni, Amanar Ramatu Tijjani, ambasada jarumar mu. FCT State Minister ce. Yadda fatan magoni, Shawarar Haji Aisha MD, yadda fatan magoni, Hajiya Aisha TL Lema, ambasada jarumar mu. wata mama shakurin Yadda minki. fatan magoni, Chief of Staff na yabanki, yadda fatan magoni, Ibrahim Gambari naki, ambasada jarumar mu. Ministan Women Affairs taki, Yadda fatan magoni, Dayan Folin Talin taki, yadda minista ma ta fatan yabe ki. magoni, Ministan kwa mai kokari ce, ambasada jarumar mu. Women Affairs mun ga canji. Yadda fatan Mun ga canji kwarai magoni, Sanan ga umarli da taki, yadda fatan magoni, Hajiya Salamatu Baiwa, ambasada jarumar mu. ga mama ga umarli da. Yadda fatan magoni, Ina zama na amana, yadda fatan Akwai amana magoni, tsakanin su. gwamna Zulum na yabanki, ambasada jarumar mu. kuma yayyabo da kwazon Yadda fatan magoni, mama ga Zulum ɗan amana. Gwamnan gwamnoni ba. Ahmad Lawan ya yabe ki, ambasada jarumar mu. sanatoci sanar firanzar na kirki, Yadda fatan magoni, Tamima ba Jamila naki, yadda Shugaban majalisar fatan tarayya ba shi ma da ya yi. majalisa sun yabe ki, ambasada Yan majalisu gaba ɗaya ma jarumar sun mu. yaba da aikinta. kishin ganaki. Yadda fatan magoni, Kamulu ɗan katan naki, yadda fatan magoni, na jigawa ne ɗan gidanki. Dan kasa ambasada amana Hajiya jarumar Mama mu. GMB ba.
sarkina Dakta Fatima Goni. Kamula Abba Gazara Dakta Fatima Goni. Mamman kai ne wakili Dakta Fatima Goni. muna jiran lokaci ne Ambasada jarumar mu. ya je ka wake gonar mu Dakta Fatima Goni. ka gama za na kai ka Dakta Fatima Goni. kamali ne na jigawa gani da baitukan gaida mama JMB yawa ambasada ta baba Buhari Kira sarauci domin talakawa. Mama Fatima Goni kon Allah kin zama garkuwar talakawa Ambasada ta Baba Buhari. mai gira sinu domin talakawa Baba Fatima Goni ikon Allah kin zama garkuwar talakawa. Ambasada ta Baba Buhari. mai gira sinu domin talakawa Baba Fatima Goni ikon Allah kin zama garkuwar talakawa. Mama Fatima Goni mai grassroots ba ƙungiyar taimakon talakawa da marayu. farko na kira sunan ka tutal mulki mai mana komai Ambasada ta Baba Buhari. sarki kare daban Allah kadda da bai wakai mini Mama maimai GMB Allah da girma. sanya ni a sahu na mawaka a yau da gobe a ce mini Baba jirmai Fatima Goni mai talakawa. kai ne gwani mabuwayi rabu dare mu daurin gurmai Ambasada ta Baba Buhari. Allah taimaki Fatima mama kai ɗaya ne kake mata komai Baba Fatima Goni mai talakawa. baiwa hikima ka bani ilahu na wake gira sunu ɗiyar baiwa Ambasada ta Baba Buhari. mai gira sunu domin talakawa Baba Fatima Goni ikon Allah kin zama garkuwar talakawa. ya rabu da dan salati Allah gunsa rasulu gatan kowa Ambasada ta Baba Buhari. manzo dan Amina Sidi wanda ka bai wace dan kowa Mama GMB Allah da girma. alaika hada da dukkan sahabbai sai na sa su ban warewa Baba Fatima Goni mai talakawa. jikoki da yayan manzo ba mai su sai dai wawa Ambasada ta Baba Buhari. cikin rashin barkar ka sanyo mama domin ta rike Baba talakawa Fatima Goni mai talakawa. da mu je mu babbar kiwa yau karkin zamo san kowa Ambasada ta Baba Buhari. mai gira sinu domin talakawa Baba Fatima Goni ikon Allah kin zama garkuwar talakawa. tun farkon da manya ce gadon arziki arzai Ambasada ta Baba Buhari. sannan ilimi da karamci ai a gidan su koyi ta yi Mama GMB Allah da girma. sannan bangaren tarbiyya kowa san ta ya san ta yi Baba Fatima Goni mai talakawa. taimakon jama'a da nuna karamci wannan dogaran haka ta yi Ambasada ta Baba Buhari. barewa ba ta yadda ko za a yi ta yi gudu ɗan ta kaga ko yaƙi Baba Fatima Goni mai talakawa. wannan ce ta sa ka gama ma kullum na kishin talakawa Ambasada ta Baba Buhari. mai gira sinu domin talakawa Baba Fatima Goni ikon Allah kin zama garkuwar talakawa. ta ilimi na addini haka ta yi na zamani na ƙasa ta Gaskiya ne. Ambasada ta Baba Buhari. tana ta gwagwarmaya har kullum ba ta bari a yi mata rata Mama GMB Allah da girma. ga kishin al'umma a gurinta ba ta bari a cuci ƙasa ta Fatima Goni mai talakawa. ba su da an yi mata shaida ba ta zama guri da macuta Ta yi shaida. Ambasada ta Baba Buhari. yau rike gaskiya da amana ya sa ta yi wa magauta rata Fatima Goni mai talakawa. mai damara ta kawo canji gira suru domin talakawa Ambasada ta Baba Buhari. mai gira suru domin talakawa Baba Fatima Goni ikon Allah kin zama garkuwar talakawa. ganin rike gaskiya da amana ya sama ai ta Akwai ta da Buhari riƙon amana. Ambasada ta Baba Buhari. take tafiyar satin ABP ta yi CBC mata Buhari Mama GMB Allah da girma. ta yi kungiyar GMB gira suru ita mata Buhari Mama Fatima Goni mai talakawa. tana ga ƙasa a wannan sa'in domin ƙara nuna Buhari Ambasada ta Baba Buhari. ai manufar su ce ta zo ɗaya babu ruwan ta kula gwari Mama Fatima Goni mai talakawa. mai sanya har ba da fushinta to ya ciyo hagin talakawa Ambasada ta Baba Buhari. mai gira sinu domin talakawa Mama Fatima Goni ikon Allah kin zama garkuwar talakawa. shi da marayu kullum ba adadi ai mama take Ambasada ta Baba Buhari. ga nauyin karatu nasu har su gama dan Allah ta yi Mama GMB Allah da girma.
aikin yi ga matasa namu ba adadi kullum da take yi. Mama Fatima Goni mai talakawa. Fatima Budu ko da ta yi shi domin talakawa ta yi. Ambasada ta Baba Buhari. Mama abin da take yi na san ya wuce na faɗi dan ta yi. Mama Fatima Goni mai talakawa. Mama TMB inda taimako ne ba na biyan ta tare ba kowa. Ambasada ta Baba Buhari. Mai gira sinu domin talakawa. Mama Fatima Goni ikon Allah kin zama garkuwar talakawa. Jajirtacciyar mata ce wadda ba ta yi kama da rago ba. Ambasada ta Baba Buhari. Sannan bangaren kula kishi wannan ba sai na iya yabo ba. Mama GMB Allah da girma. A fagen rike gaskiya da amana mama ba za a ganta a yarba. Mama Fatima Goni mai talakawa. A fage gun taimakon al'umma ko maki ba zai ki fada ba. Ambasada ta Baba Buhari. Uwa uba taimako na marayu wannan gun ta banga kama ba. Fatima Goni mai talakawa. Mutu yadda a ko da yaushe fese ba ta fushi ai mama da kowa. Ambasada ta Baba Buhari. Mai gira sinu domin talakawa. Mama Fatima Goni ikon Allah kin zama garkuwar talakawa. Sanin asali ya sanya kare ke cin alli ba zan ki faɗa ba. Ambasada ta Baba Buhari. Kyawu na hali ya sanya mutane ke ta zuwa gurin ta gudu ba. GMB Allah da girma. Duk wanda ma'amala don haɗa su da mama ba zai ki komawa ba. Fatima Goni mai talakawa. Sanin daraja ta al'umma ne gunta kwarai ba ban ga kama ba. Ambasada ta Baba Buhari. Ƙungiyoyi na ta yi mata shaida lamba ta yi yabo ba wai ba. Fatima Goni mai talakawa. Cancanta ya sa suka baki kin zama garkuwar talakawa. Ambasada ta Baba Buhari. Mai gira sinu domin talakawa. Mama Fatima Goni ikon Allah kin zama garkuwar talakawa. Kisan ba su don aka mata domin ba ruwanta da kowa. Ambasada ta Baba Buhari. Rayuwar ta zama kalau suka duba babu faɗa ai mama ga kowa. Mama GMB Allah da girma. In ka ganta ta yi fushi to an taɓa hakunan talakawa. Mama Fatima Goni mai talakawa. Duk sabgar da babu ruwanta zai yi wuya kaji ta da kowa. Ambasada ta Baba Buhari. Zaman ta kalau da mutane fis ɗin ba su da ƴar baiwa. Fatima Goni mai talakawa. Mama ki je ki sha kurumin ki Allah shi yake miki komai. Ambasada ta Baba Buhari. Mai gira sinu domin talakawa. Mama Fatima Goni ikon Allah kin zama garkuwar talakawa. Kantar taimakon al'umma ya sa mama ke da tsayawa. Ambasada ta Baba Buhari. Foundation guda ta kafa domin dan tallafin talakawa. Mama GMB Allah da girma. Fatmobi na ce foundation alfahari gadu talakawa. Fatima Goni mai talakawa. Domin tallafi ga marayu har marashi yana kula kowa. Ambasada ta Baba Buhari. Babu ruwan tawayin zabi jirgin taimakon ta ga kowa. Fatima Goni mai talakawa. Allah ƙara jan kwananta domin taimakon talakawa. Ambasada ta Baba Buhari. Mai gira sinu domin talakawa. Mama Fatima Goni ikon Allah kin zama garkuwar talakawa. Ka ta hadimar first lady Hajiya Aisha ta Buhari. Ambasada ta Baba Buhari. Kullum shawarar daga first lady aga an taimake Buhari. Mama GMB Allah da girma. Ko aina ta nai dan Allah babu ruwan ta mama da kuri. Mama Fatima Goni mai talakawa. Ka zo gare jigawa garinmu dan kishi kwarai na Buhari. Ambasada ta Baba Buhari. Gudunmawa domin jam'iyya ta bayar kudinta da kauri. Mama Fatima Goni mai talakawa. Ta saba kwarai yin wannan gudunmawa ban san adadi ba. Ambasada ta Baba Buhari. Mai gira sinu domin talakawa. Mama Fatima Goni ikon Allah kin zama garkuwar talakawa. Karshe addu'a zan kare Allah kara tsare mamana. Ambasada ta Baba Buhari. Kai mata kariya ya Allah ko a ina ta je ta da kwana. Mama GMB Allah da girma. Nisan kwana ka da mata Allah da lafiya dare ko rana. Mama Fatima Goni mai talakawa. Shari na mahasada ya Allah kai mata kariya ikiwana. Ambasada ta Baba Buhari. Kalla majinta har da ganinta Allah kara tsare mamana. Mama Fatima Goni mai talakawa. Kamali na bi gane ke wakar mama uwar mu mai talakawa. Ambasada ta Baba Buhari. Mai gira sinu domin talakawa. Mama Fatima Goni ikon Allah kin zama garkuwar talakawa. Ambasada ta Baba Buhari. Kira sarauta domin talakawa. Mama Fatima Goni
kin zama garkuwar talakawa. Ambasada ta Baba Buhari. Mai gira sunu domin talakawa. Baba Fatima Goni ikon Allah kin zama garkuwar talakawa. Ambasada ta Baba Buhari.